وجزاهم بما صبروا الله سيي مسو ساكيا saboda hakurin da suka yi jannatan wa harira Allah ya musu sakayya da aljanna da kuma kayan alharir wanda da su yi ado da shi a gidan aljanna muttaqiina fiha alal araiki Allah yace suna kirkishin gide akan karagu a cikin gidan aljanna Allah yace la yarawna fiha shamsan ba su ganin rana balle zafi ya dame su wala zamharira Allah yace kuma babu tsananin sanyi da zai dame su kaji wata irin rayuwa la yarawna fiha shamsan wala zamharira banda a aljanna ina da ka samu wannan rayuwa yana daga cikin abin da Allah ya ga mu annabi Adam akan aljanna inna laka Allah ta ju'a fiha wala ta'ara inna laka Allah ta ju'a fiha Allah yace a aljanna ba za ka jin yunwa ba wala ta'ara kuma ba za ka yi tsiraici ba ba za a wayi gari yau kana tunanin ina za ka samu suturan da za ka saba wa annaka la tazma'u fiha ba za ka yi kishi a gidan aljanna ba wala tadha kuma rana ba zai dake ka ba muttaqiina fiha alal araiki Allah yace suna kirkishin gide akan karagu a gidan aljanna la yarawna fiha shamsan wala zamharira rana ba zai dake su ba Allah yace sanyi ba zai dame su ba sai yace wadaniyatan alaihim zilaluha wa zullilat qutufuha tadhlila wadaniyatan alaihim zilaluha inwa na gidan aljanna Allah yace yana kusa da su jama'a mun gane ba kai ne zaka tashi kana bin inuwa ba inuwan ne zai dinga binka wadaniyatan alaihim zilaluha inuwi na gidan aljanna yana dabda su yana rufe da su ukuluha daimun wa zilluha Allah yace abinci tutur inuwa tutur tilka uqubal ladina taqaw Allah yace wannan shine karshen masu tsoron Allah wadaniyatan alaihim zilaluha inwowi na gidan aljanna na dabda su sai Allah yace wa dhullilat qutufuha tadhlila ya'in itatuwa na gidan aljanna an hore su iyakar horewa mu yan aljanna duk ɗan ice da zaka tsinka a gidan aljanna ba wanda kake da bukatun sai ka canza zama kafin ka tsinke shi idan kana kwance a kwance shi zai duka